halin matsayi shi sha matsayi mula yana tuba da kai na zo farko ka yi mani karko idan kana leko mula yaban kaiwa fito yi wane ni wai in san ka babana fito yi na yi yabotin ana ta zagina gashi yanzu yaban ya zama abincina shi nake yi haran zuwa makwancina ya muradi begen kana yi min daɗi in na yi shi a nan take sai in yi kauɗi kai nake kallo baba sha kallo sun yi mana hulu a yanzu mun bullo wai ni ake cewa ba na son ka maulana karar suna kawo a gaban kasar kina karbi baitin nan naka ne masoyina zaki dan yaya da rabi'un kaɗan gata Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba ya mai gida Amadiyar wadatu ba san ka nake ba za na yi wa kowa ba mai gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba da zuci na kuka begenka nake a cikin ka za ka ban mafaka ina da kai bayan kashe hiwa zan dauka a bar bakin girmawa ya zo shi ba kai ne ba gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da maza na yi wa kowa ba shehi ne mai agawa sa arzikin hadara mai gyara komai ne a cikinsa na tazara abul muradi ya shugaba mai kyan sura ka kira ni komai ni na sani ban canza ba mai gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da maza na yi wa kowa ba shugaba na dan Ali sirrin rabba kai na gani a sufashe batin yau ba ni a kai na tsaya ban yi mata muka ba hakul hakikata Amadi ne ban boye ba mai gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba da san ka ne ado ya ba zan ga dara ba ni naka ne a san ka rika mini na duba kokar wulaya daga kai ba ayyi mata muka ba almar'u man ahabba banki na gado ba na tuba ya zana yi hadara ce take ta tsara karatu tilas idan na yi hadda zan bidar na yi satu Amadi ne shi na gani ake ta rubutu akan kama babin da shi ba ce min ba gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba wallahi ni san shehi ne yake caza ni a zuciyata na ji Ahmadu yana kare ni kai na rika Amadi gani kare rike ni ba abun da bai zo su fada ismi ba gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba ban taba jin rayuwa tana da zafi ba sai kai rashin mahaifa dan uwa ne da uba da rashin jagora wanda zai azaka a turba biye ya kai wannan amsar ta bata canza ba na tuba alhamdulillah ni dai ina da mai duba ni inda karkace maulaye ne yake saita ni zan yi alfahari Amadi ne yake ta daga ni kaso mai sanka na samu bai zamo laifi ba gida Amadiyar wadatu ba san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba ladabi a
gabanka ne zan cire hula kai kan saya min na wucewa mai yin maula shi salisi dan babba godiya madalla dan al'ali kofar gidansa nake duba na tuba soyayya ce ta sanayi bege soyayya ce ku bari yin waige ba na